kallon mu kamar yadda kuke gani, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi wata gagarumin nasara. Yau 15 ga watan Julai na shekara ta 2021, lokacin da muka samu wani labari na sirri cewa 'yan bindiga barayin daji sun sace wata baiwar Allah wacce kuke gani ga ta anan a zaune, mai suna Hajiya Hassana Zubairu, wanda suka je gidanta ranar 29 ga watan da ya wuce na June 2021, kwana 17 kenan da suka wuce, kuma suka yi harbe-harben bindiga inda suka sace ta, suka kai ta wani cikin daji a Jigawa, inda ake cewa wani dan ƙauyen Fulani ne, inda ake ce masa ƙauyen Gallu a ƙaramar hukumar 'yan kwashi ta jihar Jigawa. Mun nemi haɗin kai da abokan aiki 'yan sanda da suke a jihar Jigawa, da 'yan sanda waɗanda suke a Sandamu, sannan OC Anti-Kidnapping Unit CSP Alphonse Andrew ya ɗabi a jajirtattun 'yan sanda, aka tafi aka je aka gabatar da wannan aiki. Abinda zai ba ku mamaki shine barayin nan da suka saci baiwa Allah nan sun nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 500. Ban ce naira miliyan 5 ba, cewa ne naira miliyan 500 suka nema a ba su domin sakota. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara, muka yi amfani da duk wata hikima da Allah ya hore mana har muka gano inda suka kai matan nan, kuma yau muka shirya muka kai su Mame, inda muka yi musayar wuta da wasu daga cikinsu. Kamar yadda kuke gani, wannan Abdullahi Bummi ne, dan shekara wajen 45 zuwa 50, wanda lokacin da aka je bacin 'yan kungiyarsa sun ruga da gudu, shi kuma saboda kare ya rasa abin da zai samu ya kinkimi wannan tsohuwar ya dora akan wannan babur da kuke gani, ya goya ta zai ruga da ita. 'yan sandanmu saboda Allah ya sa sun kware kuma sun iya abin da ya kamata su yi, suka harbo shi, ya mutu nan take kamar yadda kuke ganin gawarsa. Ita kuma aka cece ta da ranta. Alhamdulillahi mun yi wannan gagarumin nasara. Zancen da nake muku, 'yan sandanmu suna nan suna gabatar da bincike domin a gano sauran waɗanda suke laifin. Zancen da nake muku, an kama mutum 2 a raye waɗanda suke da hannu a cikin satar baiwar Allah nan. Kamar wata daga cikinsu ita take raka wannan baiwa Allah banɗaki, ita take bata abinci, take tsare da ita ma tare da sauran barayi. Tana nan mun kama ta da wani namiji shi ma.